lokacin zafi har da sanyi, taimaken dan isar masoyi, in yabo gundiyar masoyi, alima mai sa ruhi sanyi. Rabbana ban kaɗo salati, masoyin da baya datti, wanda shi ne ke sai takaddi, duk ya sanya su fi saiti, duk su kamo hanya garanti. Jarumi na abba ga fadi, a salatin asa sahabbai, abbakar bai biye wa kwabbai, umari jarumin sahabbai, usman taka dai a daidai, ali zaki ga tamburana, jarumi mai kawar da barna, baka so a bari ta kwana, sa su je lahira su zauna, tunda sun ja da annabina, zulfikar ta hana su kwana, a halil baiti tafiya dai, ya imam hassanu muje dai, al-hussein dan batuli ne dai, zainaba na cikin iyalai, ba mu san masu ja da ku dai, masu bin ku su ne a daidai, dakata za na sa waliyai, sirrika na gurin su dubbai, ahmad mai koyin sahabbai, jiya yi ma ajin bayanai, kaula shi shehu mai salatai, kodiyo shugaban jihadai, ahababun muni fata min, jambulo za na addaka min, sirrikan san rasuli memun, sai na je na karata aziyan, shek sharifi dan usmanin, shugaban shu'ara uke nan, mai gida sannu sannu babba, alfazazi ba zan tsaya ba, dole sai na kira ka baba, sai na je ga malami na babba, man abdullahi ne ku duba, kun shi ne mu muke ta karba. Assalamu alaiki mama, assalam na ma'asuma, ya guda da kin zarce goma, ke uwa ce mai ba da mama, san ki ke sa jikin mu kyarma, har ya ke sa rijal suma. Fadima yau muke ta zance, wacce ta zarce aikwatance, hankali bai jina ta mance, zuciya ma yar yaudara ce, mu kwa kan santa mun makance, ba mu ji ma dan mun kurmuce, mu a santa yau muke ta yayi, ko da hujja ko babu min yi, ita ce ke hannun bulayi, kanta baɗar ko kuma shayi, rabu ma ta faɗi ma yake yi, ɗaha ma ita yake ta yayi, mai kure duka wata bauta, wacce ruhinta ba mugunta, gun zaman aure ta ɗayanta, gun biyayya ai ba kalarta, Allah sa dai dukun fahimta, Fadima ce kure nagarta, shugaba ba shi da kalarta, bai nishadi in an taɓa ta, ko ina za shi bai barinta, dole sai ya biya ta gunta, in ya dawo zai je ya ganta, so da ƙauna yake gare ta, ummu abiha yake kiranta, wanga suna akwai nazarta, mamar mahaifinta na fahimta, duk kula ya samu a gunta, shi yasa yake ta rairayarta, ba ya san wanda zai taɓa ta. Yar Khadija muke ta zance, uwar gidan ɗaha a takaice, Fadima ce ta cika mace, abida san ki tarbiya ce, san wanin ki kwarashi na dace, ke kike da rabukar amince, kanki ce amiki ya amince, ke da shi ai akwai ƙawance, ba ya san ta baki a takaice, sai ya sa mutum bayan makance, matsayin na karkumance, me kamar da hace a zance, tafiyar na sak ma'aiki, kyandirin na babu sirki, kyan halin na sak ma'aiki, kyautatawa kamar ma'aiki, ilimi sai kace ma'aiki, gaisuwa gundiyar saraki, mubaraka sanni yar nabi, wacce ke hira da buwayi, wacce duk kauni ke tsumayi, ita ce mai kurewa yayi, ita ce yau ake ta koyi, sunnar Fadima kawai ake yi, mu fa kan zara mun kurumtu, ba mu ji ma ko an magantu, don kwa saura giris mu zautu, mu fa dan zara mun ka bautu, tunda dan ita mun ka yantu, ita ce ke biyan bukatu, rawani ya zube gabanki, babu hular da ke samanki, duk wilaya tana kasanki, duk risala tana jikinki, duk imamai suna tsatsanki, mu masoyanki ne na gaske, tunda ke ce cika ta aike, babu ke babu ɗaha yanke, babu ɗaha ba rabu gaske,
sannan hasken ƙure hasake zara shaji niya da take teku ce ta wuce wa yasa garwashi kin wuce a lasa me taɓaki ya rasa ransa ya asara ta lahirarsa tunda ya zo Kano a nisa zara ne yanke duka nisa iriri daɗi zai kashe ni kai a haye kar ku tare ni ko miye zan kar ku hana ni wata rana nake tunani wacce kowa yake da rauni Fadima ce kawai a daidai mu masoyanta mu wuce dai duk wuya ba ta tar da mu dai kai ku taso mu warwashe dai duk mu tashe nake nufi dai duk ku taso kawai muta wai ina shababin take ne wai ina shababin take ne ko kun manta alkawar ne na yaban Fadima tudin ne man Abdul Aziz waya akai ne Yunusa YF ko ba kanan ne wai ina Shamsi me yaban ne Alhassan wai ina kake ne ko ka bar jan tawagar ne Sanu wai ko dai ka faken ne man Bashar si bawai hiya ne mai gida na Fadiman ne dini zaki dan tawaga ne Zakiru Habibu ma hakan ne Nura ganina dan tafiyar ne Abdul Samad ma fa ai hakan ne wai ina masoyan nan suke ne Saifullah Muhammad ya akai ne Mambala Awal Muhammad ya ne me soyewa auta kake ne sai Aliyu Muhammad din ne Abubakar Dalhat ya akai ne Abdul Hadi dan tafiyar ne sai masoya abokanai ne me daurana wane hakan ne Abdul Fatana wane ku gane duk masoya ina kiran ku so nake duk ku haɗa kanku mu wuce inda ba a shakku rahama ce take jiran ku jamuje na fasa gayya wai mu kyale tito ta yaya san wani na mun musanya ba mu yi ma mun kwashi gayya ita ce sha dubun masoya yau ya banza ramun fa koya za mu yo ko ba kwajiya ba ko ku ce ma ba mu iya ba min yi dan santa ba har ba in yabo ba ma mu fara yi ba babu hutu aikin mu karba ba mu fara dan mu bari ba to salati ilahuninku kuma aikin da kai wa karko sada ummi ina ta roko har da ahalinta masu dan Bashir ne mi ka sako YF tin Yunusa zai yi roko rabbana kara na iko mu da man Abdul Aziz mi karko zana kare da ta'aziyya na sharifai kuma masoya Fatuhu Sharifi mai biyayya sai Sharifi nafsu zakiya rabbana ka jikan masoya rabbana ka jikan masoya rabbana ka jikan masoya Fadima ke nake yabawa sannu sajida zakiya Fadima yau nake yabawa sannu sajida zakiya